Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kan Tudu TV Hausa. Da fara dai ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. A yau mun kawo muku wani mashahurin labari dangane da tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu, wato tsohon sarkin Kano Sunusi Lami da Sunusi na biyu da sabuwar amaryar shi, inda suka samu albarkatuwa da haihuwar ɗa namiji, wanda kuma Allah Ubangiji ya raya shi ya kuma albarkaci rayuwar wannan yaro wanda ya zama magaji ga tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi Lami da Sunusi na biyu. Allah Ubangiji ya raya shi ya kuma albarkaci rayuwar shi. Amarya kuma Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya da hazaka da basira, haka zalika Allah ya ƙara wa tsohon sarkin mu lafiya. Kai tsaye daga tashar tamu ta Kan Tudu TV, kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. Haka zalika dai yana gabatar da tafsir a masallatan Juma'a da kuma yanda ake na program da sauransu, duk da cewa yanzu an hana gabatar da sallolin Juma'a ga jihohi da sauransu. Malam Sunusi Lami da Sunusi ya kasance yana yin tafsir ta kafafen sada zumunta, haka zalika kuma yana yin hudubobi kamar yadda aka yi a koda yaushe a kowace Juma'a, ana turawa a shafukan sada zumunta, musamman yadda ake nan sauran manya-manyan malamai da dama da kuma yadda ake yadawa a manya-manyan masallatai. To kada dai ku manta dai kai tsaye daga nan tashar tamu ta Kan Tudu TV ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. Allah ya albarkaci wannan yaro, Allah Ubangiji ya kuma raya shi ya sa ya gaji mahaifin shi ta fannin ilimi da kuma adalci da kuma taimakon al'umma baki daya. Ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. Kan Tudu TV ta ku ce.